أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى بالله وليا ونصيرا والصلاة والسلام على النبي المصطفى وكفى به نبيا ورسولا صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن سلك طريقهم إلى يوم الدين وسلم تسليما يوم mutanen istanbul ko turki baki daya da farko muna taya ku murna muna taya ku farin ciki na wannan rana saboda hada kai akan taro wanda tafi dukkan taro a gun Allah shine taro na sun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina gaida Mr. Chama wanda ya mana zance da farko, ina kuma yi mishi addu'a Allah ya karfafe shi ya kuma kara mishi kwarin gwiwa. Ina gaida Mr. Kansileti Munaga Istanbul da ya samu mana dama ya halarci wannan wuri, kuma abin alfahari ne a samu dan uwanmu ne musulmi kan wannan matsayi. Mun gode Allah. Muna gaida Malam Ahmed Ture mai diwani, mai nahawu, mai sarfu, wanda ya kora mu a cikin gwada mana irin matsayi ta mu'jiza na Muhammadu Rasulullah. Allah madauki sarki ya saka mishi da alheri. Ubangijin Allah ya kara mishi basira da fahimta. Harkansa gaba da baya Allah ya sa haske. Organization da kuke tattara wannan taro, ba mu da abin da za mu muku sai addu'a wanda yake shine takobin mu'mini. Allah ya muku albarka baki daya. Saboda karancin lokaci zan je straight to the wayansu point da nake so in magana ciki, in ya so shi mai magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muwasi. Messaging farko zuwa ga dukkanin muridai, maulidi da aka sayar shekarar nan 2019 a Madinatu Kaula, sakon da ke ciki zuwa gare ku shine ainihin sirrin a hadu a cusa mana son annabi Muhammad. Kowa ya san wannan shine mafari. Shi sa nasiha zuwa ga kowane muridi inda yake ya dauki mataki yadda zai sa son annabi a cikin zuciyar shi ya zamna zama daram. Na biyu shine koyi da annabi Muhammad a cikin duk abin da ya zo da shi, wanda ya hana a bari, wanda ya ba da umarni a yi kokari a kwatanta. Wannan shine sakon. Na uku, abin da zan gaya mana, zai yi muku nasiha da ku so juna. Kuna wani gari wanda yake ku baki ne a garin, kwalan kuma daban ne. Babu abin da zai fidda ku sai in kun nuna ma juna soyayya ta hakika. Soyayyan jini soyayya ne, amma soyayyan musulunci ya fi duka. Da yau za ka musulunta sai ka haifi da Allah ya kiyaye shi ya bar musulunci. Ran da ka bar duniya gadonka yan uwanka musulmi za su kwace, ba za ba shi ba, tare da cewa kai ne uban shi, saboda addini ya raba hanya. To ashe idan addini ya gama ku, to ya fi ma jinin da ka haifa karfi. Don haka ina muku nasiha akan kula da son junanku. Wannan shine mataki na farko. Nasiha na biyu zuwa gare ku, ku yi kokari riko da alkur'ani mai girma, aiki da shi da karanta shi da neman fahimtar shi. Kar ku zamna sagaga tsakaninku. In akwai almajirai, ku yi ta samun wani wuri da za ku ta haduwa ko da su guda a wata, wanda wani daga cikinku zai rika tunasar da ku Allah a cikin abin da Allah ya sanar da shi. Ko da alwala yana gyara muna, da kama ruwa yana gyara mana, kadan wata rana sai mu fahimci addini fahimta na kwarai. Wannan ina muku wannan nasiha, ku yi kokari da kula da wannan.
na gaba na riga na yi magana a kai muhimmancin koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke gaba na yi magana a kai shine kokarin sa manzon Allah a zuciya. Amma a wannan wuri ina so yi magana bisa kan wani point. Ba ka ce kana son shi shine kana son shi ba. Akwai wayansu alamu ba ka ce kana bin shi shine kana bin shi ba. Idan abin ya faru yayi za ka react wurin za mu gane abin da kake fadi. Da za ka zo yanzu haka kudin wani ya fadi nan $100 ka sa kafa ka taki sai zuciyanka yana gaya maka manzon Allah ya hana wannan, amma kai kuma kana son abin nan. To idan lokacin da zuciya ce annabi ya hana, sai ka cire kafanka ka doki ka ce Mr. Consulate ga $100 ka ya fadi, to kana son annabi kuma kana bin shi. Amma zuciyar na gaya maka lalle manzon Allah ya hana, amma kuma kana ganin kamar kana bukatar shi sosai, yanzu kake son ma abin yayi dauda ko da an cire kafa kar a gani. To kaga wannan akwai gyara ciki. Wataƙila kun gane wannan magana, saboda shi akwai wata wasila da mutane suke rafkannuwa a kai. Ba zai yiwu ka so annabi ba sai dai in shi ya so ka. Muna so ku yi wannan muku very clear bisa kan pointing ya. Domin duk wanda ya so annabi so na gaskiya, to ya shiga cikin bayin Allah yaddaddu, saboda hadisin almar'u ma'a man ahabba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo lahira kowane mutum yana tare da masoyin shi. To bai yiwa kana duniya ka lalace kuma ka je lahira ka zamna tare da annabi Muhammad. Sai sa ka gyaru nan gane shi zai bada alaman nan. Domin shi ba za ka so annabi ba sai dai shi yana son ka. To duk wanda ke son annabi ya so shi ya yawaita salati ga annabi Muhammad. In ka yawaita salati gare shi kullum ana kai labarin sunanka, wani ya kawo mini salati kaza, wani ya yi salati kaza, wani ya yi salati kaza. Wannan abu in ya darsu ya tabbata annabi ya so shi, to da ya so ka she ka so shi. A lokacin nan zai zama na daram. Sai sa babban nasihan da zan yi muku ku rike salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam safiya da marance. Magana na gaba, yawan zikirin Allah, kar ku yi wasa da shi. Shi ne takobin mu'mini. Idan mu'mini ya shiga ko ina in yana ambaton Allah, to Allah madawakin sarki yana tare da shi. Ana jalisu man zakarani. Duk lokacin da ka ambaci Allah a zuciyanka zai ambace ka shi kadai, kowa bai ji ba. In ka ambaci Allah cikin jama'a zai ambace ka cikin jama'an da suka fi naka. Saboda haka ina muku nasiha da ku yi kokarin ambaton Allah safiya da marance. Ga wata point mai karfi, irin wannan gari da kuke zamne, wanda ya dade shi a cewa shekaran shi 5 shi a ya dade, ko ba haka nan ba. Saboda mun taba shiga irin halin kunna. Kaman wasa zama na Belgium November ga da ya wuce. Ina kaman 8 years kenan ko 29. Ya samu mutu ya ce yanzu ya samu shekara 5 wai shi ya dade, ko ba haka nan ba. To me zan ce mai? Mun taba shiga irin situation kunga. To saboda shi ba abin da ya fi da mu da ya kai sallan dare da komawa ga Allah a cikin duk abin da ke damu. Ku rabu da bokaye, ku rabu da masu siri, ku rabu da wayansu yama-yama, wannan ba zai fi da ku ba. Amma idan mutum ya samu daman tashi kowane lokaci a dare, ya zabi lokaci na musamman, this time mun ga na Allah ne. Ya kashe telefon shi, ya kashe talabishin, in ma ta kama ma ya kashe fitila. Ya yi sallah abinda Allah ya sauke mishi, ya zamna ya salatin annabi abinda Allah ya sauke mishi. Ko da 10 minutes ne a kullum, to duk abin da ya zo gagara a wannan minitin nan a cikin ranar lokaci in ka roki Allah, Allah zai baka. To saboda haka ina yi muku wannan nasiha, wannan hasiri ne na nake tonawa, ina gaya muku saboda Allah ya sa mu da ku duka mu yi sira. Domin na ce ku so juna, ko ya kamata in so ku. Abinda na san kamar zai muku alheri ya kamata yi mai in gaya muku. Abinda zai muku magana kai na karshe shine kada ku manta da addu'a ma kasan da kuke ciki. Ku rika yi mishi addu'an alheri, saboda idan alheri ya yi yawa a ciki tun da kuna ciki zai shafe ku.
amma a daina sine-sine, wallahi mutanen gade kaza, wallahi mutanen gade kaza, wanga gari dai Allah ya yi kaza. Yanzu idan ka kira ambaliyar ruwa, idan ruwan ya taso, Allah ya kawo musu ruwa mai zo ya ci garin, to kana ciki. Ina jin kamar na taba ba mutane inda yake musu daji. Mr. Kansley, amfanin zaman kenan, saboda shi yasa kada ku manta da addu'a a cikin kasanku da kuka bari, kar ku bar addu'a kuma a cikin kasan da kuke, ku rika rokan ma kasan alheri, ku rika roman ma gida alheri. Kar ku manta kun zo nema ne, saboda shi abinda kuka bari baya su kuma suna da sanani. Albarkan abinda za ka ba su, Allah sai ya kara maka. Anfik yunfikullahu alaika, ka bayar Allah zai baka. Mafi yawan abinda za ku ciyar wanda zai koma a wurinku cikin gaggawa babu kamar abinda kuka ciyar saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina fada shanin annabi Muhammadu shine maganin kudi. Kar ka rabu da zuwa wurin mai duba ko wurin mai daji ko wurin mai yanka itace ko wurin mai yanka dusi ko da menene. Duk wanda ke neman maganin kudi ya kashe kudin shi saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau dinnan abinda kuka spend nan in ka je gida yi makanka lissafi exactly. Yau kana rike da lira nawa, next year sake kashewa, in ya so ka sake yin lissafi kuma sai ka ga Allah madaukakin sarki ya kara maka. Abinda zan gaya muku na karshe, ya so mu koma maganar manzon Allah, don Allah ku zama good behavior a cikin garin da kuke, ku zama good example a wurin aiki, ku kiyaye amana a kan titi, ku respect kanku, ku respect mutanen da kuke ciki. Idan wani abu ya tashi, wani ga yayi alheri, an zo an duba don gane ne, wannan ma yayi alheri don gane ne, wannan ya taimaki wani don gane ne, wanga ya ga wani soho ya fadi ya ji ya taimaka mai don gane ne. Hukuma na lura da irin ababen da ke faruwa, in abu ya shafi don gane to za su yi muku sauki. Amma aka yi sata aka same ku, aka fasa wani gida aka same ku, aka yi ma wani hayinci aka same ku, to zai koma hal sababbi wa'anda za su zo, kowane generation da za su zo, in dai kasanku suka fito to ana musu kallo in dai kasanku suka fito ayyuka musu kallon halin da kuka fara zama da shi. Halin da kuka fara zama da shi wallahi zai bi ku, ya bi 'ya'yanku, ya bi kanninku, ya bi duk wani dangane da zai zo garin ga. To saboda shi muna muku nasiha, ku bari good behavior ya shiga gaba kamar yadda addininku ya hore ku. Wannan shine magana na ja lokaci ciki kwarai, amma ina son ku sa wanga magana a cikin kanku, zai taimake mu rayuwarmu nan duniya, mu haɗu a Allah ranar tashin kiyama. Wannan shine sakon annabi Muhammadu Rasulullah. Allah madaukaki sarki da ya tashi yin halitta sai ya halicci hasken annabi Muhammad kamin ya yi komai, saboda shi yana nan a gun Allah lokacin da ba komai ba kowa. Wannan magana shine abin da ya fada da kansa yayin da aka tambaye shi, mata sabata nubuwatika, yaushe ka tabbata annabi? Ya ce munzu adama bainal jasadi wa ruh, tun annabi adamu na tsakanin gangan jiki da rai ni annabi ne, ba ma ni mutum ba, ni annabi ne, saboda shi ne annabin annabawa. Yana cewa ni annabi ne wa adamu lamunjadilun fi tinatihi, ni annabi ne, adamu na kwabe cikin laka tukuna, ni annabi ne. Annabi adamu alaihi salatu wassalam yayin da ya aikata kuskuren da ya aikata, kisan da kuka saba ji, an hana shi kar ya ci diyan itace aljanna ya ci, sai ya yi ta zikirin neman gafara. Ana na rana guda kaf sai ya tuna kama ai da aka halice shi yana kasa, ran da aka sa mai rai ya bude ido, farkon abin da zai gani yana karkashin al'arshi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya saka maka da alheri. Daga wannan asali ne malamin nan ya karanta abinda shehu radiyallahu anhu ya rubuta a cikin diwanin shi cewa rasulu minal maula wa adamu annabi muhammadu yana nan annabi adamu bai taba zama ba tukuna. Imamu Hakim ya rawaici wannan hadisi a cikin Mustadrak, don kusan abin ba ana yi ne da kai, ba ana fadi surutu ba ne, a'a ana fadi ne da asali. Hakim ya rawaici wannan hadisi a cikin littafin da ake cewa Mustadrak al-Sahihaini. Kun san malan shi ya yi ma Imamul Buhari da Muslim istidraki. Kun san littattafai da aka rubuta na hadisai Buhari da Muslim su suka fi inganci. To ya bi bayan diddigin hadisai da suka inganta da ya kamata su kawo wanda ba su kawo ba, ya nemo su ya tattara ya rubuta cikin littafin shi. Saboda shi wannan littafi da ya kawo shi ba ya kawo shi ne irin na bayan gari ba, a'a ya doko ne daga asali. Shi ne ya rawaice hadisi ta hanyar Abdurrahman ibn Zaidin ibn Aslam an abihi an jaddihi an Umar ibn Attabin radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da annabi Adamu ya aikata kuskure sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin lama gafarta. Allah na roke ka don hakkin annabi Muhammadu ka yafe ni. Sai ubangiji ya ce ya Adamu wa kaifa araftahu walam akhluquhu ba. Ina ka gane shi? Ba halice shi ya zama gangan jiki ba tukun wanda ido ke gani. Ta ina ka san shi? Yace yayin da ka halice ni ka busa mini rai daga gare ka. Sai na bude ido na sai naga karkashin al'arshi yana zare la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai na gane ashe ba wani mahaluki da ya isa sunan shi ya hadu da sunanka sai wanda ka fi son shi fiye da kowa. Don haka na roke ka don shi ka yafe mini. Allah ya ce tun da ka roke ni don Muhammadu na yafe maka. To saboda shi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine asalin komai. A littattafan jiya kamin Allah ya aiko shi dukkanin annabawan da suka wuce sai da suka ba da busharan bayyanansa. Alkur'ani ya fita karara. Isa alaihi salam ya yi mana magana bisa kan zuwan annabi Muhammad wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. A cikin muhdaram, idan malum hadisi suka ce muhdarim shine mutumin da ya rayu annabi na da rai amma bai musulunta ba sai bayan manzon Allah sa'an da ya zo musulunta. Ba sahabi bane kuma ya fi karfin tabi'i. Mun gane ko? Shi ba sahabi bane domin bai musulunta zamanin annabi ba. Kuma shi ya fi karfin tabihi domin ya rayu zamanin da manzon Allah yake na. Akwai wani malami da ake ce da shi Ka'bul Ahbar. Wannan malami bai musulunta ba manzon Allah na nan kuma yana nan har annabi ya bar duniya. Sayyidina Abubakar ya zo bai musulunta ba. Zamanin Sayyidina Umar sai ya zo ya musulunta. Sai aka tambaye shi menene sababin rashin musuluntan ka tun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Sai ya ce ubana yana daga cikin manyan masana na addininmu, ya rubuta mini wayansu takardu guda biyu a lokacin da zai bar duniya. Ya ce ga takardan nan na baka ka ajiye amma kar ka bude, idan lokacin da Allah ya ga dama ka shirya na gaskiya ya kai zai baka daman budewa, saboda ban son ka bude yanzu balle waɗansu makaryata su yi irin wannan da'awa ka tama haka nan ne ka je ka bi su. Ya ce na bar takardar nan hankali na kan takardar nan turan da ya gaya mini, kullum ina so in bude ban iyawa, kullum ina so in bude ban iyawa. Hal annabi ya bar duniya, hal abubakar ya bar duniya. Wata rana kai na ce abin da ke cikin takardar ga gashi ina nan na sufa, kar ni ma in zo in bar duniya sai na ga karshen shi. Da ya je ya bude ya karanta shi ya ga sifa ne na annabi Muhammadu da sunan shi da garin da za a haife shi da inda zai hijira da inda zai mutu da inda za a bida shi da duk abin da ke ci. Wannan shine abin da ya sa ya zo ya musulunta a zamanin Sayyidina Umar. Shi kuwa Abdullahi ibn Sallamin kuwa shi kuma ya ce wai rafanansa su ne suka rubuta wa'yansu takarda
wa'anda sababin zuwansu madina an ba su labarin nan manzon Allah zai hijira kuma wurin zai mutu. Don haka kowa ya tashi cikin generation after generation kamin bayyanan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya bayyana sai hasada ya doke su, suka ga kamar in suka kyale wannan takaddan asiri ya fito, sifan nan duka annabi ya cika shi, ba wani abin da zai saura illa yaran gidan duka sun gudu su je su musulunta. Sai aka nade aka samu wuri aka boye. Garin yaya ya je hannu labe-labe ya je ya samu, da ya bude ya gani sai ya ga ai ba komai sai sifan annabi Muhammad. Ya ce to duk sifan ya gani, sauran abu biyu shine manzo Allah baya yin wauta, sa'an nan kuma yana da matukan jimiri ankuri in an bata mishi. Ya ce wannan ne wannan shi ka jarraba mai shi tukuna, amma don sifan mutum da ina za a haife shi da ya zai riki da mai duk akwai shi cikin takada. To amma baya wauta wa kowa kuma yana da matukan jimirin hankuri. Wannan kuwa baka test mai shi ba baka samu. Yana nan yana dabara ya bi nan hal yayi abuta halwa ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi aron dabino kwando wa'ansu adadi a wurinsa. Aka sa ranar da zai zo ya karba, tun ranar bai kai ba kamar sauran kwana biyu sai ya fuskanci manzon Allah, ya zo ya lalaba annabi na wucewa da ya ga manzon Allah sai kama mayafin manzon Allah ta baya sai ya sha da karfi ya ce ya ku 'ya'yan Abdulmuttalibi don Allah ka biya ni bashi na, dama mun san ku ba ku son biyan bashi. Sai dina Umar ko da yarda manzo Allah suke tafiya yadda ya manzo Allah nan Umar kun san Umar kato ne bardewo, in ya hau doki kafan shi na tafa kasafa kwarai da gaske. Yasa da juya kawai da ya damke shi haka da hannu guda da ya doke shi sai ya ajiye shi haka, annabi kake yi haka? Manzo Allah kuma sai ya juya ya ce Umar kai kuma yaya? Ai abinda muke bukata ni da shi wurinka ba wannan bane. Abinda ya kamata Umar ka yi, ka ce mini na karbi bashi in rika biya, shi kuma ka ce mishin ya ba wani bashi ya yi sannu sannu, ba batun ka kama shi da karfi kana neman ka daka shi ba, wannan bata taso ba. Ya ce ya Rasulullahi bashin nawa ne? Ya ce dabino aka karbi kwando kaza. Ya ce mu wuce gida mu je in biya ka. Da suka juya sai annabi ya ce Umar dawo, ya ce in ka je kuma ka kara mishi kwando 10. Ce ya Rasulullahi kwando 10 kuma na me? Ya ce kara zana shi, da ka fisgo shi nan ya firgice, saboda ka firgita shi ka biya shi adadin abin da ya bani, sa'an nan kuma ka kara mishi kwando 10 don kara zana shi. Wannan mutum ya je kuwa ya ga an auna dabino an ko kara irin na annabi Muhammadu, a wurin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Don haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wayannan halaye da shi ya zamna. Salmanul Farisi abin da ya kawo shi Madina, ya rayu wurin wani malami babban masanin attaura har ajalin shi ya kai zai mutu. Ya ce to yau in ka mutu wurin waza ne, ba na so in fadi cikin halaka don na bar addinin bautan wuta ne, na ga addinin Allah kake yi. Ya ce yau duniya ba wani mutumin da ya saura yake kan hanyar Allah na gaskiya shi wani ra'ibi mai kama da kaza yana wuri kaza, ina yi maka nasiya bayana ka je wurin shi. Ya je wurin wannan ra'ibi shi ma da zai mutu ya mashi nasiya, haka aka yi ta mai nasiya har nasihan karshe wurin wani ra'ibin na karshe. Sai ya ce yanzu gaba daya ni ban ga wani mutumin kirkin da zaka zama wurin shi ka bi Allah ba, sai dai lokacin da za a aiko annabin karshen zamani ya kai, zai koma ya je ya rayu a wani gari sunan garin nan Madina, a lokacin ana kiran wurin Yasrib, yana da yawan dabinai. Ya sifata garin kakaf, ya ce in ka samu dama ka je ka zamna wannan gari ka jira shi, duk ran da ka ji ya bayyana ka yi imani da shi. To sai ya tashi yana tambaya yana nema sai ya gamu da wayansu larabawa barayi da suka kama shi sai suka sai da shi. Da Allah ya mishi katari wanda ya sai shi ba Yahude ne mazaunin Madina, sai ya kawo shi Madina ya zo da shi wurin nan. To yana cikin wannan mutum yana gonan shi yana yi ta mishi hidima yana yi mai bauta, sai ya samu labarin bayyanan annabi Muhammad. To yanzu shi bawa ne na wani, ba dama ya gudu, domin mai addini ne mai imani. In kana karkashin wani ba za ka gudu ba, tunda yanzu kai bawa ne sai ka yarda da hukuncin Allah. Allah ya kaddara manzon Allah ya hijira hal annabi ya zo ku ba, da ya samu labari annabi ya zo ku ba ya ce to alama uku aka gaya mini,
idan na ga alama uku nan to shine ya kamata kuma jarraba. Annabi bai cin sadaka, yana karban kyauta, sa'an nan kuma yana da tambari na annabci a kafadan shi. To shi kenan sai ya kawo dabino kwando guda, manzo Allah na zaune bayan ya sauka Kuba da sahabbai sai ya zo ya aji. Sai ce ya Rasulallahi ga sadaka, ya yi su wedding sadaka da karfi. Manzo Allah ya ji sadaka ya kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce an gode amma ni bana cin sadaka. Sahabbai ku doki mabukata ku je ku ci. Sai ce alama guda ya tabbata. Sai ya kwana gari ya waye. Da ya zo sai kawo dabino ya ce to ga hadaya wannan kyauta ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gode, sai sa hannu ya ci guda ya raba ma mutane. Ya ce alama na biyu. To sauran alama na uku shine tambarin annabci. Da tambarin annabci kuma ina zan gani yana kafa da mutum kuma yana sa riga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin zamanin suna daura zani ne su yi wuya ko su yafa sama. Kun gane ko? Ai mun gaya muku wancan shekara ba a sa wando balle a ce ka gunta ba sawa. Zani ake daurawa. Zancen ka gunta ba ta taso ba sa. Kai dai kowane abu za ka sa kaka bari ya ja kasa shi aka hana. Mun lura ko da habaya ne kai dai kaka bari ya ja kasa. Wannan ne abin da aka hana, kakka bari abin ka yayi me ya ja kasa. Man jarra saubahu aka ce. Mun lura riga ba wando ba sai sa ku bar ba kanku wahala. Ku ba footballers bane. Ku kuka sa jeshi to ku sa wanda zai iya buga ball da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Kuba sai aka samu jana'iza. Manzo Allah ya tashi ya sai ya zai yi sallan gawa. Shi kuma Salman al-Farisi tunda an sa mayafi ne an rufe bisa an daura guda ya san watakila an yi irin za idan gyaran nan in ya so ya gani ana nan sai zagaya nan ana nan sai manzo Allah ya kira shi ce zo ba tambarin ba gashi ai tambarin to gashi nan take shi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wannan tambari na annabci na Amina ta ba da labari ran da ta haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo da shi ne cikin wani kyalle mai kaman silik kaman silba wanda yake mai wani irin haske da aka bude shi hasken da ke cikin tambarin cikin wannan kyallen idon ka bai iya dubawa in ka duba yana reflect. Lokacin nan ne aka fidda wannan a wannan tambari akwai rubutun la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sai aka dibiya mishi ta kafadan shi na hagu. A cikin asa'isul kubra ina son yi saurin kare amma wani karatu na ya kamata a yi shi wanda imamu suyuti ya rawaito ya ce dukkanin annabawa tambarinsu na annabci yana dama ne amma tambarin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kan hagu ne. Sai kuma ya ba da reference wai imamu hakim ya rawaita a cikin mustadrak. Mu kuwa ba mu kyalewa haka nan ba don an cewa ni ya rawaito shi kenan sai mu zo ni ma zo ce ai yana cikin hakim. A ni da na koma hakim abinda na gani tambarin manzon Allah guda biyu ne. Mu ba mu kyalewa haka nan da muka gani tambarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne. Sai sa wata rana da aka tambaye shi yaya annabawa duka na da tambari daidai kai kana da tambari biyu ya ce ai ni ne farko ni kuma ne karshe. Wayanda suka ce an buga tambarin ne ta hannun hagu wai wurin nan ne kana ji da kyau ka san zuciyar mutum wuri yake kwance ko inda ba wanda halittarsu ya zo by mistake ba to kuma kun san ba inda shaidan ke bi ya hallaka mutum very easy shi ta inan shi shi ta zuciyar shi yasa an buga ta wurin nan ne wannan tambari na la ilaha illallah muhammadu rasulullahi shaidan bai da dama ya penetrate ya bi wurin nan shi yasa wanda ke neman ya save kanshi ya buga kanshi tambari la ilaha illallah muhammadu rasulullahi na hakika shine ka sa wannan abu a cikin zuciyanka idan yana cikin zuciyanka da gaske ko shaidan ya zo ya fita. Na muna da minis nawa annabi Muhammad. Imamu Tirmizi ya rawaito hadisi da kuma Ibn Majah ruwayan Abu Zarri al-Ghifari wanda yake sifan halittar Muhammadu Rasulullahi. A cikinta ya ce idon annabi Muhammadu
yana ganin abin da ba ku gani, kunnin shi na jin abin da ba ku ji, in bakin shi ya yi magana yana kai inda muryan ku bai kai. Sahabban manzo Allah guda 6 suka rawaito hadisi ingantattu tsakanin Buhari da Muslim, suka ce annabi yana ganin bayan shi kamar yadda yake ganin gaban shi. Shi ba shi ya san wake zuwa baya ba, to amma saboda bashariya irin na dan adam, saboda shi wani abin na nan ko da kayi yana kallon ka she juya ya tambaya kuma ya ce wane ne. Mai yasa? Don ya koya muku wata rana shi ya tafi, idan ya tafi kai ka zama liman, kai kuma baka ganin baya, sai sa in ya faru kai ya za ka yi. To saboda shi yasa sai ya juya ya tambaya, amma yana ganin bayan shi daidai kamar yadda yake ganin gaban shi. Hal wayansu suka ce wannan gani ta yaya kenan? Hal ma wayansu suna cewa wai yadda ka san idanu biyu na gaba, to idanunsu na baya amma na cikin kwakwalwa sun fi wannan haske. Saboda ai ka san ba kwayan ga ke gani ba, ainihin abin da ke gani yana cikin kwakwalwa ne. Mun lura ko? To haka kunne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya ga dama duk abin da kuka fadi kakaf a gidanku in ka zo sai ya baka labari. Annabi Isa ma ya bada labarin abin da ka ci da gidanku da abin da kai fira, balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma idan yayi magana, wata rana yana kan mimbari yana magana sai wayansu suka tashi suka saya, sai manzo Allah ya daga murya ya ce da su ijlisu ku zamna. A ran nan Abdullahi ibn Rawaha yana wani gari cikin Bani Gaim, wannan wuri da yake zamne tsakanin shi da Madina bali 160 ne. Daga wurin nan ya ji annabi ya ce ijlisu sai ya zamna. Sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Rawaha yana zamne wurin kawai, da aka ce ijlisu kuma ya ji muryar annabi ne kawai sai ya zamna. Ko manzo Allah na magana da wayan da ke cikin masallaci ne. Wannan zaka sani kiran da Allah ya mai idon shi ba irin na sauran mutane ba ne, wanda ya ma kunnin shi ba irin na sauran mutane ba ne, bal hal su da kansu ma sun kare suna cewa wai annabi shi da kanshi duka kunni ne. Don haka alkur'ani yana cewa wai kuluna huwa uzunun, Allah ya ce bal uzunu khairul lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul lil ladzina amanu minkum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam haka jikinsa da Allah ya yi, hannun akwai wayansu albarka da aka yi lissafi sun kai daya guda 19 wanda ke fita cikin hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasancewan shi basharu kuma lida ya kamata ya koya muku abin da zai bar muku gobe, in ba haka nan ba da ba wahala ba duniyan ka. To amma in ba shi fa, in abin ya zo fa, don haka yana yi tafiya ruwa ya je kare, aka ji jiki, aka nemi ruwa aka gaji, yunwa ya ishi mutane, sai wayansu cikin sahabbai suka ce ya Rasulullahi, rakumin nan damu shi ya sha ruwa sosai ya koshi. Kun san Allah ya yi rakumi wani irin halitta, yana da tumbi guda 2 cikin shi, yana da tank guda wanda in ya ci abinci in ya sha ruwa wurin yake zuwa, sannan yana da reserve tank da yake save ruwa kawai, saboda ya fi rayuwa cikin daji, samun ruwa na da wuya. Sai sa rakumi ya samu ruwa yana sha ya reserve shi cikin reserve tankin nan. In dai na reserve tankin nan ka fasa tumbi rakumi yadda ka san ruwan cikin rijiya ka dauko shi, to haka yake, wannan wuri bai sakewa, bai wari, bai sake kwala, bai komai. In kishi ruwa ya ji shi yanzu sai yana transfer from wannan wuri yana kawowa cikin makogoron shi yana sha. Sifar rakumi kenan. Don haka Allah ya ce ma balarabe kauye fal yanzurul insan mimma kulika min mai, da ya kare shi ya tambaye shi mai, ka duba zuwa ga wani abu, zuwa ga rakumi. kuma ayar rakumin ba ku kira afala yanzuruna. Aha, ka gani mahaddata Qur'ani, Allah ya saka muku da alheri. Saboda wannan sifa da Allah ya marakumi, idan sun je kishi ruwa ya kai musu irin wannan, sai su yanka rakumi domin wannan ruwa. Da aka gaya ma annabi Muhammadu, ya duba ya tausaya musu, ya ce to amma ba yadda za yi, tun da kuna da yakini akwai ruwa wurin, to bismillah a yanka. Sai dina Umar ya ce ya Rasulullahi, wannan rakumi sun kai mutum 7 da suke hawan shi, wani ya hau kadan ya sauka, wani ya hau kadan ya sauka, wani ya hau. Idan ka bari sun yanka shi, abin da zai zo baya shine za su yi tafiya da kafansu su wahala. Ai hallaka ne ba a so su yi yanzu ko, to yanzu za su hallaka. Ya ce to me kake ba da shawara?
ya ce ya rasulullahi addu'anka mai albarkan nan ki addu'anka mai albarkan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba a cikin sojoji ba wanda yake da ruwa ko da kadan, aka yi yawo kakaf ba a samu ba. Masu zagaye sojojin sai aka sinkaye wata mace daga nisa zuwa, da sun kabi ta suka tare ta sai suka tadda ta da ruwa ta dirbo cikin jarika, sai suka je suka yi mata ca. Da ganin su sai ta firgice ta ce subhanallahi ku ji tausayina, ni uwan marayu ne, yara na kanana, badda komai da za ku kwace, gani take barayi. Suka ce ki gaba wurin annabi Muhammadu, ba kuma ne annabi Muhammadu. Aka sa ta gaba, da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi ruwan ya duba, sai ya doki hannun shinga ya dibiya bisa kan ruwa, sai ya ce to ku zo kowa ya kawo abin ruwan shi a juye. An ka cika ma sojojin nan kaf, kowa ya cika kayan ruwan shi, kuma ruwan ta na nan bai sake ba, bai sake. Sannan manzo Allah kuma ya bar aka tattara mata kayan abinci, tunda ta ce ita uwan marayu ne, ya taimake ta. Da tattafi sai ta yi imani da Allah, ta yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana a yakin Tabuka haka ruwa ya zama musu abin da ya zama. Da aka samo karamin ruwa cikin tasa, manzo Allah sai ya sa hannun shi haka ya daga yayi addu'a, sai ya sa ciki, sai ruwan famfi mai kyau yana bulbulowa cikin yasan annabi. Sai da ya cika, ya bar aka cika musu komai, abin kuma ya saura yanda yake. Shi da kanshi ya kare ya ce ashhadu anni rasulullah. Ya ce wallahi ina tabbas cewa ni annabin Allah ne, babu wani tambaba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo shine wanda Allah ya zabi ya haiko mana. Sifan halitta mai kyau, Allah bai mai kyau irin annabi Muhammadu ba yi ba. Tabi'a na zamantakewa na halin kirki ba irin na annabi Muhammadu. Ka duba abin mamaki, yayin da ya tafi garul Ira, mala'ika ya sauko, aka karanta ikra, first time da zai gan shi kenan, sai sa abin akwai firgita, akwai tashi hankali, domin bai expect irin wannan abin. Ya ga mala'ika zim gaban shi gaba daya, irin sifan halittar da bai taba gani ba. Jibrilu na da mala'ika abin ga 600, kafada guda inda zai bude shi ya mike shi ya kai fadi sama da kasa. Kana zamne cikin kogon dusi kai kade ba kowa, irin wanga halitta ya sauka gabanka, me zai faru? Annabi da ya shigo gida a firgice, hankali tashi, da mata ta gani mai alkawali mutuniyar kirki Rashida Hadija radiyallahu anha, ta lullubi mijinta ta ce ya yau ka dawo haka, sai ya ce wallahi wani abu ne na gani ya tsorata ni. Kana ta ma wani abu ne zai cuce ka? Bai yiwa. Kun sa abin da ta gaya mishi, wallahi la yu'dhika Allahu abada, hal abada Allah ba zai yadda wani abu ya cutar da kai ba. Menene rizinta hatta alkawali wani abu ba zai cuci annabi ba? Ta ce innaka la tasilu rahim, ka duba tabi'an kirki, kai mai sada zumunci, wa tasduqul hadis, kana fadin gaskiya, wa ta'malul kal, kana daukan nauyin mutane, wa tu'inu ala wahibil haq. Duk wani hanyar da zai zo in dai nan gaskiya yake wurin kake, duk wani gajiyayye kana taimakon shi, duk wani soho ka taimake shi, duk wani maraya kana jin tausayin shi. Me wanga sifa Allah ba zai bar wani abu ya cuce shi ba. A cikin wannan ne da ta kwantar da shi ta dibiya kan kirjinta, mayafi na fitar kansa, sai Jibril ya bace annabi ya bar gani shi. Ce ana ne da gani shi kuma ya ce to ka gani wannan inda shaidani ne, ina ruwan shi da siracin mata, ai da yanzu ma zai saya a yi ta, ko ba haka nan ba? To saboda shi aka je wurin Warqatu bin Nawfal, ya tabbatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin karshen zamani, amma da rai shi zai kai lokacin da za a kori annabin Madina cikin Makka, da ya taimake shi. Annabi ya yi mamaki, ni Makka an fidda ni, ce kwarai da gaske, ai ba wanda zai kawo abin da ka kawo face an kore shi. Karshe abin da nake so, sifan halitta ta tabiyan kirki, hankali. In ji Abdullahi ibn Munabba, babba ne daga cikin tabi'ai, ya ce na karanta littattafan magabata na jiya da na yau da na annabawan jiya, kakkab ban ga mai hankali irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi yayin da aka tuhume shi da cewa hauka, sai da Allah ya rantsuwa, nun wal kalam
wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sai da Allah ya yi rantsuwa ya kawo takidi ya karfafa ya ce hal abada wannan ni'ima ta annabci da risala da zabi da Allah ya zabe ka a ce wai hauka bai yi kama da kai ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To abinda nake son ba ku pointin nan, kun ga wanda Allah ya zabi muku kenan, ya ba shi hankali ya fi kowa, ya ba shi tabi'an kirki ya fi kowa, ya kera sifan shi ya fi kowa, ya saukar da shi cikin al'umman da suka fi kowa, ya ba shi littafin da suka fi kowa, ya ajiye mishi addinin da ya fi addinin kowa, addinin musulunci. Don haka shi za ku rike riko na gaskiya, riko na jan hido, riko wanda shi ne igiya guda daya na samun sira zuwa ga Allah madaukakin sarki. To Allah ya yarda da mu. Daga nan zan ce annabi Muhammad sunan uban da ya haife shi Abdullahi, dan Abdul Muttalibi, dan Hashim, dan Abdul Manaf, dan Kusayyi, dan Kilab, dan Murra, zuwa ga kakannin da kuka saba fadi. Wayansu mutane suna sa kansu kasa sun san kamar an tattabo. Yana daga cikin tabi'a na ina son mu yi ta koyon wani abu kullum na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan muka zo wurin maulidi. Wannan zai nuna maka menene maulidi din. Kullum ina magana ina cewa musulunci bai judge sunan abu, musulunci yana judge abin da aka yi ne da abin da ke cikin zuciyanka lokacin da za ka yi. inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila jisadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban jikinka, bai duban wani abu, kwalanka ba ruwan shi, dogo kai, guntu kai, ai kun zo lahira, kai guntaye duniya ba su more ba shi sa su je aljanna farko. Allah ya yaka no. Allah ba ruwan shi da wani suna baban kai sa maka. Ina buga misali kullun ce da zaka haifi tagwaye ka samu guda dan aljanna guda dan wuta, in Allah zai jeji sunansu shi a kai guda aljanna kai guda wuta ko Allah ya yi haka? Allah ba zai haka ba. Me Allah zai jeji su aikin da suka yi. Hadda ya sa yaranka duka sunan kowa dan aljanna, amma in sun bi anyan fir'auna ina za su? To ashe Allah bai jeji suna. Sai sa in kun sa ma sunan taro kai Allah sa ku ce za ku yi kilbuwa, amma ku zo ku zamna ku yi maganan Allah da na annabi Muhammad. To abinda kuka yin shi Allah zai duba. Allah ya sa ku ce za mu yi taron Qur'ani, sai kuka zo kuka sami Allah wurin, abinda kuka yin shi Allah zai duba. Allah ba ruwan shi da suna. To saboda shi yasa muna son in mun zo wurin maulidi mu yi ta koyon wani abu na annabi Muhammad. Isa da na fara sunan iyayen sai ina ganin suna yin hakan ganga, balle kafefe ya san kamar na taba shi. Ka gani ko? Sunan uwarsa Amina yar Wahab az-Zuhuriyya, cikin kabilan da ta fito kenan. Ita kuma asalinta Bakuraisha ne, tana gamuwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin kakanni. Shi Abdullahi nan ma'aifin annabi Muhammad shi ne dan baban shi na nawa muntari, shi ne dan baban shi nawa, saboda ban son ce ka fefe a gane kai ne, na ce muntari kuma kai shiru. Jama'a wani ya gaya mini akwai kyauta kai, mu an je kyauta kai. Abdullahi shi ne dan baban shi na nawa? 12 na 11 na 10 autan shi. Wannan kaga wannan magana jama'a, kun ga wannan magana bai kamata musulmi biyu su faɗi different ba, bai kamata ba sam. Inda labarin wani dan kwallo ka tambaya ba doubt, ko don wani mawaki dan kowa bai doubt, ko ba haka nan ba, kowa bai doubt. Da za mu faɗi ne straight, amma annabi Muhammadu ga wani da yake bin bayana kullum ya nace wai na 10 gaskiya ya fada shi ne na 10, amma kai ka faɗi mai guda 4 cikinsu ga sunansu cikin 10 faɗi 4, shi ma aiki ne ko? Sababi
uban ya haifi 'ya'yan maza 12. uban ya haifi yaran maza 12. a cikin littattafai da yawa kun rika ganin 11 a 11 bane 12 ne, domin abdullahi ya girmi hamza ya girmi abbas, kuma shi ne na 10. bayan shi aka haifi hamza aka haifi abbas. Abbas da hamza duka shekarunsu ma da na manzon Allah ba nisa kwarai. Mun lura ko? Saboda yayin da baban abdullahi ya yi tafiya ya haɗu da wani rahibi ya ce a cikin zuri'anka za a haifi annabin karshen zamani a kasanku ba Quraishi, sunan shi Muhammadu, in mai shi za ta fito garin cikin kabilan Banu Zuhra. sai sa da zuwan shi sai ya je Banu Zuhra ya je aure. Sunan ne ba a gaya mishi ba, da zuwan shi ya je Banu Zuhra ya je aure. To ita ne wanda ta haifi Hamza, ita ne wanda ta haifi Hamza. Tsakanin annabi da Hamza ma shekara guda ne kawai, amma tsakanin annabi da Abbas shine shekara 3 a tsakaninsu. Ku lura da kyau, shi ainihin ma'aifin Abdullahi abinda ya kawo matsalan shi hal ya roki 'ya'yan maza shine lokacin da aka like ruwan zamzam. Kun san ruwan zamzam an taba like shi ko? Ai kuna da history da yasa aka tona shi. Zama annabi Ismail wurin da Hajaru da ruwa ya kare, mala'ika ya zo ya dasa zamzam ya fito. To suna zamne wurin, kabilan Banu Jurhum sun zo sun zamna tare da su, ga Amalikawa suka zo suka kore su, aka yi yaki dai. Lokacin da za su yi fadan nan, to wurin jaziratul arab unguwan makka duka ba ruwa, shi dai ruwan zamzam kawai. Da suka ga ba su iyawa, mutanen ga da suka yi musu zafin ga sun kare su, suka ce abinda za mu yi mu like ruwan zamzam mu boye shi yadda ba su gani, ya mu muka san inda yake. Ya so mu tafiya mu bar su, in ruwa kishi ruwa ya dame su sun tafi, in sun tafi mun san inda yake mu zo mu tona abin mu. Kaga dabaran su, isa ke suka like ruwan zamzam. Da suka like ruwan zamzam, da aka zo aka buga su aka kare suka tafi, wayan ga mutane ba su bar garin ba shi shekara 500. So suka sai yadda suke yi su je su sabo da ruwan da suke rayuwa. Sai sa kamin wa'annan shekaru shi abin ya riga ma ya bace, ba ma wanda ke tunanin ina yake, illa labarin shi suke ji. To baban Abdullahi shine yana kwance cikin mafarki sai ya yi ru'ya. Ana ce da shi ka tashi ka tone abu mai salki. Wani abu ne mai salki? Ya koma ya kwanta. Aka ce tashi ka tone abin nan wanda yake mai tarin albarka. Me kenan? Ya koma ya kwanta. Aka ce ka tashi ka tone ruwan zamzam. To yana da labarin zamzam a cikin tarihin shi. Sai ya falka gaba daya. Ya ce mafalki guda so 3 suna repeat a lokaci guda ba a banza ba ne. Bai yi kwana baran nan. Gari ya waye da ya kwanta sai mafalki ya zo. Aka ce ka tone zamzam. Cikin mafalkin sai yana tambaya, to ina zamzam yake? Aka ce da shi kusa da Kaba. Ya ce Kaba wuri ne mai fadi, ruwan zamzam rijiya guda, ina zan gane? Aka ce kusa da wani gidan tururuwa. Ya ce hey, wannan duwatsu barkatai, ko ina tururuwa na wurin da. Ce karshen jini da ya taru ya yi baki. Ce kullum ana zuwa ana yanka mai gumaka, jini na gangara na yana. Ce inda an kakan nan take caccaka bakinta, gaba da sai ya falka. Da ya falka gari ya waye sai ya zo Kaba. Ya zo Kaba yana ta zagaye, zuwa an jima sai aka zo da wani mahaukacin rakumi za a yanka. Da zo an gaya muku haukar rakumi. Da aka same shi da kyar aka balle shi, da ya zabura yayin da ya je fadi, shi kenan jinin da ya gangara shi ya je taru. Kusan jini yana gangarawa, in ya je inda bai ya gangara wurin bai yi slope ba, shi ya taru ya yi baki. Ya zo yana yawo sai ga gidan tururuwa. An jima kawai ya koma baya yana kallo, da jinin ya yi baki, an kaka kuma ya samu abinci, sai ya zo ya sana baki yana caccakawa, sai ya ce magana ta kare wallahi. Duk inda aka yi zanzamin nan ka take. To shi ne koma gida. Ya je doko kayan Pinkasas. A lokacin 'ya'yan maza guda 2 kada ya haifi. Haris da dan uwanshi su 2 kurum ya haifi da Taiba. Su 2 kurum ya haifi. Abin da yake son yayi zai halin Larabawa. Balarabe yana son a ce ya kawo wani abin da wani bai taba yi ba.
in ya gaya musu zamzam ne aka yi musharaka da shi aka tone bai da karfi kai sai sa yana son ya yi abin shi kade kuma kusa da kaba kuma larabawa ba za su kyale shi ya zo ya tone rami wurin ba to saboda shi hatta 'ya'yan shi bai gaya musu ba ya kawo abin tone rami sai ya zo sai ya ce kai saya nan kai ka saya nan zai tone rami nan ganga in wani ya zo kakku tanka shi kai dai kakku bar wani ya taba ni ko da me ake gaya ku dai ku ta tare su ku ta ture su ni dai hal ina tonewa in ga abin da zan yi haka kuwa aka yi kuwa da ya je ya fara tun suna kallon shi dattijon ga lafiya har da aka ga kamar ramin yana yin nisa kasan na yin yawa kai suka tazo suka ce kai kuma menene hakan ganga yaran na bugewa wani na bugewa har wani ya ja shi sai ya fadi da ya tashi wurin ya yi ba kai ya yi ce oh Allah da yau yaran ga sun kai 10 ba suka raununa da na kare abin ga Allah ran da ka bani 'ya'yan maza guda 10 sai na yanka guda na baka kyauta kaji balarabe sai sa yana tashi nan dan haris yana buge gudan ya komo yana cakawa ana jan wannan da ya buga na biyu sofon rijiya ne sun sa irin dusin nan na mutanen da suka kewaye bakin rijiya irin alama sai sa da ya sake bugawa sai ya ga alaman kamar ya buga wannan dusi da ya hiti sai ya sa abu ya dalla sai ya ga dusin ne sai ya kara ya ce Allahu akbar ya tone ruwan zamzam yawo zamzam so kowa na da labari sai suka koma cikin su sai wallahi ba kai ka tone ba mu duka muna ciki wallahi zamzam yanzu aka sa hannu ana tattonewa sai aka samu bakin dusin daidai na rijiyan kuwa da aka masa aka je kasashe ga ruwan ya fito ce wallahi ba naka bane kai kadai mu da yace a na fara bi na ba ku ciki kuma ban kira ku ba ku kuka zo aka yi rigima sai ya zama musu jayayya mai sanani idan sun samu gaddama hal abin zai kai su da yaki akwai wata mai ka'inatu bani sa'ad wurin ake zuwa a jiya yanka hukunci sai suka tashi suka tafi wai su je wurinta su koro mata mai ya faru abinda take so ta gaya musu a yi hukunci da wannan da suka tashi suka je garinta sai aka ce ai ta yi tafiya ta tafi sham wallahi mu bita da suka kama hanya za su sham ai sai suka bace cikin desert yanzu su rasa hanya sun yi tafiya har suka gaji abincinsu ya kare ruwansu ya kare yanzu ba wani abin da suka sani kuma illa mutuwa kurum suka zamna suka yi tagumi sai dai ya ba da shawara ya ce yanzu yadda muke ga mu yi ta mutuwa mu saura kwace kasa haka angulu da menene su yi ta cin naman mu the best abin da muka yi mu tattone kowa ya tone kabarin mu wanda ya mutu a sashi wanda ya mutu a sashi ko da last one ba sashi ba dai ya fi gwamma a ce mu dukan ga to shi kenan kowa ya je yana tone kabari shi inda ya je ya fara tone kabarin sai ruwa ya fito to wurin nan ne suka ce Allah da ya baka ruwa cikin saharan ga shi ya baka zamzamin nan kayan ka nan gade ruwan gade naka ne ka yi hankuri mun bar maka zamzam domin suna neman ruwa su sha to sababin wannan ruwan angulu in akwai inda akwai rayuwa inda suna sama suna yawo suna gani isa sababin wannan ruwan angulu suka fara zagayewa sai ga wa'insu matafiya za su wuce in suka ga angulu na yawo sama sun san kamar akwai wani abin da ke rayuwa wurin to wurin nan da suka biyo shi suka zo suka tar da su to su suka taimake su suka ba su abinci suka ba su ruwa suka ba su guzuri suka gwada musu hanya suka ce har yanzu tafiyan da za mu yi an kare ruwan zamzam yanzu nashi ne tunda kun gaya mana hanyar gida za mu koma gida to inda aka bar mishi kenan to kaga wannan bakance da ya yi cewa inda Allah ya bashi 'ya'ya 10 da ya yanka guda to sai Allah ya bashi namiji daya ya karu suka zama 3 aka kai 4 5 6 na 10 shine Abdullahi isa yana nan kwance sai ya yi ruya cikin mafarki ka tashi ka cika alkawalin kayanka daya da ya tashi sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya sake wurin kwana tashi ka cika alkawalin nan yau ya sake wuri ya je sake ya bar wurin gadon sam ya koma wani daki ya je kwanta ka tashi mana ka cika alkawali sai ce so uku ne na zamzam ya tabbata wanga ba shaidan ba na Allah ne ya yi ba magana sai ya zo darun naduwa ya zo shawara da kawai shawa ga abin da ke gabana ru'uyan da na yi na ga zamzam na tone gashi na yi ma Allah alkawalin ya bani maza 10 na yanka guda gashi nan abin ya zo kuma sai na yanka
ce kai don Allah ka rabu da wannan shaidan ne. Ya ce a ban yadda ba. Ce to me za ka yi? Ya ce yaran ne zan yanka guda kuma na ce na 10. A na 10 waye? A na 10 shine Abdullahi. Gaba ɗaya maka saboda kyakkyawan tabiyan Abdullahi da gaskiyar shi da amincin shi, kowa ya ce wannan dai ba mu yadda, ka yanka kowa amma ban da Abdullahi. Sai ce ni fa na 10 na ce, kuma Allah ya ce in cika alkawari, ni ba zan koma baya ba. Sai wani ya ba shi shawara ya ce to abinda akwai ka yi ƙuri'a, ka kawo yaranka ka yi ƙuri'a. Suna da ƙuri'a da suke yi na karan duba da suke sawa cikin kwari na bakan nan, sai a sa in ya so sai a kada sai a zaro wanda sunan shi ya zaro to shi ne. Da aka yi ƙuri'an aka je aka halba sai suna Abdullahi ya fita. Second time wanga mistake ne, aka sake suna Abdullahi ya fita. Second mistake. Aka buga na 3 suna Abdullahi ya fita. Ya ce jama'a muna son Abdullahi, Allah ma yana son shi, ku bar mu ba shi. Magana kare. Suka ce idan muka kyale ka yanka shi ya zama mana mummunan sunna garin ga. Babban mutum irinka, mu ma kowa ya samu yaro 10 wata rana sai ya yanka. To saboda shi mu ba mu yarda ba. To menene mushkila? A je wurin Ka'inatu Bani Sa'ad wanda na gaya muku labarin ta da ita take walwale musu masala in an je. Da aka je wurin ta sai ta ce garinku idan wani ya kashe wani, diyar nawa kuke bayarwa ku fanshi ran shi? Ku doki wannan diya ku ba Allah, ya so ku fanshi Abdullahi. Sai suka ce rakumi 10. Ce to ku je ku yi kuri'a tsakanin Allah rakumi 10 da Abdullahi. Idan ya fito Abdullahi ku kara rakumi ya kai 10, Allah bai yarda da 10 ba. In ya fito Abdullahi ku kara, ku dai ku ta karawa har Allah ya yarda. To shi da aka zo aka yi kuri'an, da aka buga kuwa Abdullahi aka kara ya zama 20, aka buga Abdullahi 30 Abdullahi, 40 Abdullahi, 50 Abdullahi, 60 Abdullahi, 70 Abdullahi, 80 Abdullahi, 90 Abdullahi. Hey, dari ya ce ko rakun shi duka zai bayar. Yan maka wai ko da nawa za su bayar sun bayar. Abdullahi da ya sira uban annabi Muhammad. Da aka sa dari aka buga sai rakun ya fito, bai ce wai mistake bane, wai ku yanka su. Ku yanka su kakaf. To kun ga sababin siran Abdullahi, saboda shi ruwaya yana cewa ana ibnu zabihaini, amma nan ilimi hadisin akwai rauni a cikin isnadin shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni da ne wanda aka yi niyan yanka iyayensu guda biyu, shine Isma'il baban shi yayi niyan yanka shi. Mun lura ko ai kun san kisa, da kuma ubana da ya haife ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan Abdullahi din nan yayin da ya kai shekara 25 sai nuraniyan annabi da ke jikin shi sai ya fito. Jikin shi ya doki wani irin haske fiye da yanda aka san shi da. Walkiya yake, zufan shi kamshi yake. In ya zo zamna kusa da ku ba wanda ke son firan kowa shi na shi, da mazan da mata. In ya wuce mata kallon shi suke, wane annabi Yusuf. Kai karshe abin ya ishe su, wata mace sai ta je ta tare shi a hanya ta ce abinda aka fanshi ranka da shi nan zan baka wannan ka aure ni. Rakumi 100 fa kamar foshe guda 200 ke na zamanin gawo, kuma don ya aure ta kawai fa. Ina fitinan yayi yawa sai baban ya tashi ya ce bari je mishi aure don yadda suke yin ga abu ya bata. To shine ya je cikin kabilan Banu Zuhra ya je zabo uwan annabi Muhammad. Tarihinta an ce tun tana shekara 6 wata mace ta karanta littafin jiya aka gwada mata annabin wanda za ta haife annabin karshen zamani tana wannan gari, kuma lokacin haifuwan shi ya kai. Da ta taso ta bi diddigi ta zamna wannan kauye tana duban iye-iyen matan garin duka. A lokacin Amina na da shekara 6, tana kiransu ta yi fira da su, ta ba su gatana tana musu alheri. In lokaci ya yi aka ja wani kwanaki sai ta zo da su Kaba, su zo su yi tawafi su koma. Abinda take gani ne kowa ya yi tawafi. Larabawa kun san kowa na da gunkin shi cikin Kaba, kowane kauye suna da gunkin shi. Yasa gunkin da ke Kaba ya kai 360 gunki daban-daban, don kowane kauye na da nasu a ciki.
amma ita in ta kare tawafinta ta kai kan gunkin garinsu sai ta kau da kai ta wuce, ba ta taba shafa gunki ba, ba ta taba yi ma gunki sujada ba, uwan annabi Muhammad. Sai matan ta kira ta, yaya sauran yan uwanki, kowa ya yi sai ya shafa, sai ta ce aini zuciya na ba abin da yake ki kamar wa'yan gumaka. To wurin ta tabbatar wannan ita ce uwan ma'aifin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ta kai budurwa, ba namijin da zai ganta ba ita yake so ba, amma ba wani namiji kuma da zai zo gabanta wanda za ta saurare shi. Kowa ya yi alaman zai taya, yadda za ta duba kan nan ma gobe ba ka shiri. Amma ran da Abdulmuttalib ya shiga da Abdullahi gare, tun ba a je gidan ba zuciyanta na gaya mata yau ta samu wanda take so. Sai sa ubanta na shigowa yana gaya mata ta yi baki, ya yi baki, amma sun zo suna neman wani abu, sai ta ce ta gane abin da ake nema kuma ta sallama. Tun ma ba ta yi rawa da Abdullahi ba, ta gane abin da ake nema kuma yau zuciyanta ya sallama. Ya ce ajibun amuriki, lamarin kina da ban mamaki, wayanda kika gansu 'ya'yan masu kaza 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 duk kin ya da su, wannan ma baki gansu ba. Ta ce baba kana son a yi tawaye ne, an ce an sallama, to an sallama. Magana ya kare. Abdulmutalibi nan take ya shirya aurenta, aka daura aurenta. Abdallah bayan ya dawo, wannan mata da ta ce za ta ba shi rakun madari, da aka yi auren ya samu saduwa da matan shi, aka yi wayansu kwanaki, sai yana neman ya kara guda. Da ya bi wurin ya ce ya zancen ya ce abin da ke wurin kan na ya kare. Ka ɗauki abin da ke wurin kan nan ka je ka ba wani. To nan ne auren ya faru cikin watan Rajab ne. Allah ya kaddara saduwa tsakanin su da ranar Juma'a da dare. Take cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Wata ya kare, bata ga abin da ta saba gani na mata ba. Wata na biyu bata gani ba. A wurin sai ta tabbatar da cewa hali ya sake, amma ba amai ba, ba majina, ba wani abu. Saboda shi a cikin littafi da ake ce da shi Asa'isul Muhammadiyya, an rawaito hadisi annabi Muhammadu ya ce uwata ta ce ta yi ruya abin da ke cikin cikinta haske ne. To haske, in haske ya shiga wuri ya kawo damuwa ne, akwai wani nauyi. Kun san mata na da ciki, kun san abin da suke yi. Amina ba ta ga komai irin wannan ba, sai dai rashin ganin al'ada irin na mata. To da aka yi wata biyu ba ta gani ba, to wurin nan ne Abdullahi ya ce to tun da mun fara alama akwai wani amana yana zuwa, ya kamata a yi mishi tanadi. Sai sa shekaran ga idan za a fita fatauci ni ma zan fita, in je in nemo wani abin riba wanda za mu yi tanadin tarbon abin da za mu haife shi. Da aka je ana dawowa ta hanya daga Madina, sai zazzabi ya buga shi. Dama rafanan shi suna wurin. Shi ainihin Abdulmuttalibi da kanshi, wanda ta haife shi mutuniyar Madina ne. Wurin aka haife shi, wurin kuma aka rene shi ya dan tasa, ya yi kamar shekara 7. Sa'an nan Muttalibi yayan shi ya je doko shi. Sai sa ba sunan shi Abdulmuttalibi ba, amma da yake ya sata shi ne, in an tambaye shi a hanya wane ne, sai ce bawa na ne, saboda shi sai ya shigo da sunan Abdulmuttalibi. Sai sa wanda ya haifi baban annabi Muhammadu ke, na ce ba sunan shi wani ba Abdulmuttalibi ba, sai sa yana da wani abu kenan, yana da mai yau dai ka fefe ya fadi, in bai fadi ba yau ba tashi. Baban Abdullahi wanda ya haifi Abdullahi sunan shi Shaibatul Hamdi, wannan sadaka sunan shi Shaibatul Hamdi, ba sunan shi Abdulmuttalibi ba. Kun lura da magana, Madina aka haife shi, iyayen shi mutanen garin ne, saboda shi Abdullahi yana da rafanai da kakannai daga wannan wuri. Kun lura da magana, sai sa da ya zo bai da lafiya sai ya ce ya saura wurinsu, wurin dangin iyayen baban shi, in ya so ya yi jinya, to kwanciyar shi wurin ne abin ya buga shi zama ciwon ajali, Allah ya karbi ransa. Sababin mutuwan shi a wannan gari kenan, aka dawo da labarin ba Abdullahi. Amina ta rasa masoyi,
a lokacin da take sananin bukatun shi. To saboda shi sai Allah ya sake mata wani abu daban cikin rayuwanta, shine idan ta kwanta bacci ya fi mata falke, domin idan idonta biyu tana tuna Abdullahi, in kuma ta kwanta mafalki abin ganga in ta kwanta bacci mafalkin labarin annabi kawai take gani, mafalkin labarin annabi kawai take gani. Ta haifi da ya zama kaza ya zama kaza, wannan annabi ya zo ya bata bushara, wannan ya zo ya bata bushara, wannan ya zo ya ce mata kaza, wannan saboda shi ranar da za ta mutu bayan manzo Allah ya samu shekara 6, ya yi shekara 4 kawai, mun san wannan labari. Ya rayu ta haifi ya yi shekara 4, abubuwan ta haifi kun saba ji da yawa. Ya komo ya zo zamna wurinta ya kara 2 ya zama 6, sai ta tafi da shi Madina inda zai je ya ziyarci danginsu su ziyarci kabarin Abdullahi. Please, annabi ya je ya ziyarci kabarin baban shi from Makka zuwa Madina. Kun san how many kilometers? Over 400. Ya? Kuma yana shekara nawa? Yana da 6 years. Amma ka fly nan ganga ka je ka sauka Accra, baba na hudo mai sai dai ka zuba mai kura kawai. Please. Kana da mama tana kwance wurin da ta yi maka wahala har ka zama mutum, kana da baba yana kwance wurin, ba ma don ziyarar shi za ka bau, ka tafi gida ne don ka je gida, amma ka kasa ta ka kafa ka ce za ka je ka duba makwancin shi ka yi mishi addu'a. Kai wani irin da ne? Kai wani irin da ne? Al'umma annabi Muhammad, wannan amana ne. Manzo Allah yana zuwa ziyarar kabarin baban shi. Haka kuma bayan annabci har shekaran da manzo Allah zai bar duniya sai da kuma yana zuwa ziyarar kabarin umman shi fa. Ya je ziyarar kabarin umman shi ya komo ne kwanaki sati 3 ya bar duniya. Kuma ta rasu Abuwa ne, kuma lokacin ya koma Madina. Abuwa zuwa ga Madina kuma 100 miles ne, kuma 100 miles zamanin tafiyan da jaki. Zamanin tafiyan jaki, tafiyan 100 miles kwana nawa za a yi tukuna kai. Kai da in ka fly zuwa Accra 6 hours ma cikin jirgi kana ganin ka gaji. To saboda shi yasa kula da ziyarar iyayenku in suna lahira, da ya musu addu'a da ziyarar makwancinsu babban sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ta je da shi Madina tana dawowa hanya a Abuwa, ita ma wannan tafiya kenan, rashin lafiya ita ma ita ta hanya. Ko me Allah ya yi ma hanyar Madina sai Allah. Saran da za ta bar duniya, duk abin da ta gani cikin ruyan nan lokacin yake zuwa mata cikin idonta, sai ta tabbatar da ta mutu. To shine ta kama annabi Muhammad, ta kalle shi, ta sumbanci goshin shi, ta duba shi, ta rungume shi, ta ce wai wulittu tuhuran wa taraktu zikira. Na aifi sarkakakke kuma wallahi na bar wa'azi bayana, wa ana mayyit wa zikiri bakiya. Na mutu amma sunan Amina bai mutuwa. Ta ce da shi in kana ma absartu fil manami fa anta mab'usin ilal anami. In dai abin da na gani cikin bacci lokacin da nake cikin kan nan, in ya tabbata kai ne annabin duk duniya baki daya. Sai sa bacci a lokacin nan ya fi mata falke dadi. In ta kwanta bacci banda albin farin ciki da ru'uya da yanda manzon Allah ya zama, ka sa abin da kowane uwa ke son danta ya zama, to ta ga abin da ya fi haka na. To haka ta zamna wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, wata 6, wata 7, wata 8 har wata 9. Manzon Allah ya zamna cikin uwarsa wata 9, wanda yake shine tabi'an halittar mutane cikakku. Akan samu less than that, akan samu ya dan wuce, amma mafi yawancin mutane shine nasu. Kuma irin wannan marahil Allah ya bari ya bi domin kai ma ka bi wurin, saboda abin da zai yi ka koya. Kaka ce shi special creator ne, shi daga sama aka wulgo shi, ba ya zamna cikin ciki ba ne saboda shi yasa yake azumi mu dai ba mu iyawa. A'a, don haka yake iya yi sallah mu dai ba mu iyawa. No, an bi hanyar da aka bi aka haife ka, an bi wannan hanya ya zo duniya. Sai sa ababen da yake practice na addini in kana son ka yi za ka iya. Mun gane wannan magana. To lokacin da aka isa wata 9 ne, Allah madaukaki sarki ya kaddara an shiga cikin watan Rabi'il Awwal, yana da kwana 12. Duk wani sabon surutu da kuke ji ana yadawa kan Facebook, wai ba hadisi. Gaskiya ne ba hadisi in baka koyi ba.
in baka koyi ba babu, of course in baka koyi ba babu. Abin yana da ban mamaki, yana da ban takaici. Ni ban gane kan wayan ga yara ba. Wallahi wani zamani muka samu kanmu a cikin gani. Kowane yaro kankanin ya gado masallaci shi ya tashi yana kuwa. Lafiya. Kuma da wani ya jefa wani audio in yau saurari shi ma zai fadi yo. Yanzu wazinmu ya saura ka ji wazi ka zo ka yi wazi da shi. Wallahi akwai hasari. Please. Addinin ga addinin musulunci ne. In ka ce kai malami ne abinda zai fita bakinka amana ne. Abinda duka zai fita bakinka za a tambaye ka ranar tashin kiyama. Don Allah baka sani ba sai ka ce ban sani ba, kaka ce ba sani ba. In ba ka da shi ka ce ban da shi, kaka ce ba mai shi. No, akwai different da ba mai shi da ba ni da shi. Akwai different ban sani ba da ba sani ba. Da baka sani ba ka yi tambaya sai a gaya maka. Ga littattafai sun bugu Imamu Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa. Imamu Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa. A cikin Musnad kuma nashi. Ibn Kasir a cikin Tarihi Siratin Nabi nashi. Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Sun rawaici hadisi daga sahabban annabi guda biyu. Sahabban annabi guda biyu. Abdullah ibn Abbasin da Jabir ibn Abdullah sun ce 12 ga watan Rabi'ul Awwal aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Littattafai sun bugu. Allah da ya ji tausayin mu. Ya dace 12 ga watan Rabi'ul Awwal ana ladi da dare gobe litani da safe. A wannan dare ne ta ga alama na abin da mata ke ba da labari in lokaci ya kai yadda yake faruwa. Abdullah ya rasu. Wanda ya kula da ita shine baban shi, Abdul Muttalib. Ya ga lokacin ya kusa, in ya tashi ba abin da yake yi sai ya je Kaba ya yi tawafi. Yana tawassuli da Allah, yana roƙon Allah, Ubangiji ya sa ta sauka lafiya. Saboda yana da yakini namiji za ta haifa, kuma yana da yakini abin da ake faɗi nan shi ne. Gida ba kowa. Nana Amina tana ba da labari ta ce a wannan lokaci sai ta ji cikinta ya motsa. Da ta duba sai bata ga kowa kusa da ita ba sai ta razana. Zuwa an jima a inda take zaune a cikin dakinta nan bayan an kewaye gidan fa sai wani haske ya fita mata wal. Wannan haske da ya fita wal nan sai ya sage bangon gidan kuma ba ya sage ba ne. Daga inda take zamanin nan tana ganin mafita rana da mafadar rana, tana kallon bisa kan Kaba. A wurin nan tana ganin Busura, a wurin nan tana ganin Iran. Tana kallo wutan da aka dasa shekara 1000 ana bauta ya mutu nan take. Saboda wanda zai zo kashe shi na zuwa, rannan wannan wuta na majusu ya mutu. Sarkinsu na Furs yana kwance gaba da sai ya gan silin gidan na fadowa da karfi kap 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 cikin mafalki da ya razana ya tashi da ya shigo fada shi ga silin duka sun kakkaru sun fadi da hal guda 14. Kai yaya wani mafalki kenan kuma nan take zan zo kuma abin gashi na reality. Yasa gari ya waye da ya tashi kawai sai ya tara manyan masana fassarar mafalki da duk wani mai boka gwanin da ya sani. Shi ina son ku gaya mini don wanga abin gaba banza bane. Yaya zan yi ru'ya cewa fada na ya fadi kuma in taso bayan cikin mafalki in zo in ga ko ya fadi kuwa adadin kuma silin da ya fado daidai har guda 14 kuma 14 suka fadi. Jama'a akwai wani abu ku gaya mini da suka buga irin nasu lissafi. Aboki masu lissafi suna nan wo in suka buga lissafi kuma suka samu results in baka sani baka ce baka sani ba ku bar gaddama ku bar jayayya. Manzo Allah ya fada cikin hadisi karara kana nabiyyun min al-anbiya yahutu fama wafakahu fazaka. Karara da suka buga lissafi su suka ce mutumin wai an aifi wanda zai kawo karshen sarautan gidanku. Karshen sarautan gidan gare kasan sarautan ga kasan shekara muka yi shi kuwa kasan kakanni na sai nan nawa kenan nake zamnin nan sai suka ce ko na nawa ne kai ba damuwa amma sauran dai sarakai 14 sarautan gidan ga ya zo kansa
sarakai 14 silin nan 14 ya fadi fa ya ce kowane guda sarki guda ke sai ya duba ai mutum ma na yi taitai ke kan sarauta tukune mutu inda haka 14 da inda haka akwai tam ha ba kami a yi 3 years sarakai 10 suka mutu goma kan yi 3 years 10 suka mutu hal annabi ya girma ya zo da annabci ya je ya yi rayu ya rasu madina zamanin sayyidina umar ne sarkinsu na karshe wanda musulunci ya shiga garin karkashin jagorancin abu ubaida ibn jarraha da halid ibn walid a lokacin halid ibn walid shine amin kwamandan sayyidina abubakar shi sayyidina abubakar ya sa amin kwamanda ya je yaki iran suna wurin sayyidina abubakar ya rasu aka nada sayyidina umar halifanci sayyidina umar sai ya aika mai wasika ya ce na tube ka from general aka tube shi aka mai da shi last couple aka doki fawa aka ba aminu hazihil umma abu ubaida ibn jarrah aka ce shine jagora lokacin da Halid bin Walid ya samu wasika ga rasuwan sayyidina Abubakar bakin ciki kuma shi ma an tube shi bai da igiya ko guda ba laifi kuma an elect Abu Ubaida kuma lokacin su da Iran ana yaki an yi zafi ba zafin wasa ba ya duba abin ganga in gaya ma musulmi halifa ya rasu ai jikin su ya sanyi mun weak to in ba haka ba kuma Abubakar ya tube ni ba shi bane na ce Abubakar ya tube ni ba daidai ba to yanzu ya je sai ya rike takarda aka buga wannan fada kamar sati hal fadan ya zo ya sanyi sa'an nan sai ya tara su gefe sai ya musu hutuba ya ce ina muku ta'aziyya rasuwan halifa annabi muhammadu na biyu halifa sayyidina umar ya doki mulki shi ke kai na uku ya aiko mini wasika ya tube ni ya karbi amin komanda hannuna sai gaba da suka gama baki ba mu yadda saboda Halid bin Walid bai taba zuwa yaki ya komo baya ba ko ina yake shi ke yin nasara kusa sirri annabi ya yi baba wata rana sai ya samu gashin annabi muhammadu sai ya nade sai ya sa cikin fullan shi ya mai da shi laya ya sa cikin fullan shi sai sa kaga fullan nan an kashe mutum 100 Halid bin Walid bai wasa da fullan nan ko suka nawa kun san Halid bin Walid kun san kaman duk yakin da kuke jin sunan shinga kun san kaman gida ya rasu Madina ya rasu kan gado kuma zai lokacin da yake kwance bai da lafiya ya ji sojojin musulmi sun yi kabbara cewa Allahu akbar na za a fita domin haka suke suna yin safu ne bayan sallar azafar sai su yi kabbara na uku a fita da ya ji kabbara gashi bai da lafiya yau za a fita yaki shi yana kwance zai mutuwan mata Allahu akbar da ya tashi ya siya da karfi sai jini ya buga shi sai fadi sai ajali yaki yadda ya mutuwan mata sai ya ce idan Allah kuke yi ma aiki to halifan annabi Muhammadu ya bada umarni ku ji ku bi in kuma Halid bin Walid kuke so to yau shi da kanshi ya bar aiki Abu Ubaida zo ga leadership na sa hannunka na yi maka alkawali zan bi ka kai da kafa kuma ina roƙonka yafe mini domin na yi rulin ku 1 week wanda ba ni cikin control saboda turan da na samu wasika an drop na kai assembly man an ci shi election ya kake gani kamin ya zo ya tattara takardu ya bayar sai in kai wasa sai iyayen shi sun zo gidanku yadda fursu suka kare kenan nana Amina tana kallon wannan abu zuwa hanci ma sai Allah ya mata kashafi tana ganin cikin teku duka ruwa abin da ke cikin ruwa na yamma na zuwa gabas na gabas na zuwa yamma suna gamuwa da kifi da kifi kowane irin nau'in dabba in sun gamu sai su ba juna labari ku yi farin ciki yau za a haifi annabin karshen zamani za a haifi annabin rahama haka cikin daji kowa yana saboda shi manzo Allah yana cewa komi da zuma ya gaya mana komi ya san ni annabi ne sai dai masu taurin kai cikin mutane da aljannu su kawai suke mini taurin kai amma komai ya san ni annabi ne ai kun san wani balarabin kauye da yake daji yana kiwon dabbobin shi zuwa hanjima sai ya ji dabbobin sun firgita da ya gub haka sai ya ga kura ne ya kama guda ai sai ya yi mata kibiya sai ta sake bata shirya ba sai kuran ta jiyo ta ce haba Allah ya baka dewa yunwa ya ji ni na zo na kama guda kana halbi na sai ya firgita wani mamaki kenan kura tana magana da larabci karkarkar haka sai ce ai kafi kowa bin mamaki kai ya ce wani abin mamaki na yi
ya ce Allah ya aiko annabin karshen zamani yana kiran mutane zuwa ga Allah, kai kana nan jin daji, kana ji da kura, kana ji da dabbobi. A ina zan same shi? yana wuri kaza. Ce kuma na yi maka amana, ka tafi ka je ka iske shi ka komo, zan gadi maka dabbobin ka, ba abin da zai same su. Haka ya tashi ya zo iske manzo Allah, da ya bada labari manzo Allah ce tashi ga ya musu abin da ya faru. Ya koma kuma ya zo iske kura ta mishi gadin dabbobi shi, ba abin da ya same su. Ce kai kafi kowa ban mamaki, ai ko annabi kana cikin daji. Ni na kama don na yi magana da larabci shi ke baka mamaki. Wannan shine wannan mutum. Sai sa ana ba da labarin nan haka ta gani gaba daya, to lokacin namu ya kare, saboda shi mu yi aifuwa haka nan, ya so mu yi addu'a. A haka yayin da Allah madaukakin sarki ya kaddara saukan annabi Muhammad, sai taularai suka fara sauka daga sama zuwa kasa, kuma suna sauka ne dakin Amina, saboda shi Shafa'u tana gidanta tana ganin haske. Taularai sun cika samaran nan, wuta ya yi wani irin haske fiye da yadda ya saba. Sa'an nan gashi nan suna wal sai ta tashi tana bin baya, tana son ta gani ina yake fadowa ne. To wannan ina yake fadowa nan shi kawo ta har ta shiga dakin Amina, ta iske ta cikin nakuda. Abin da yasa ta zo ta tarbi aifuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Da Allah ya kaddara haka, Ubangiji a cikin ikon shi ya kawo matan aljanna, da matan nan guda 4 da kuka saba jin tarihinsu, suka zo suka yi mata unguwan zoma. Lokacin saukan manzon Allah da ya kai, sai aka ba ta bushara cewa yau shugaban halitta zai zo. Idan kin haife shi, abinda zaki ce da shi a izuhu bil wahid min sharri kulli hasidi. Ina neman sari da ubangiji guda daya. Don Allah matan gabata da tauhidi. Ya kare mini yaron ga da sharrin duk wani mai hasada. Idan kin haife shi, abinda zaki fadi kenan. Tana sauraren jin wannan, zuwa an jima sai ta ga gidan ya cika da mala'iku ta ko'ina, sun zo cikin kyawawan sifa. Sa'an nan da ta daga kai sama, sai ta ga an jefo wani kyalle fari da kore tun daga sama mai walkiya kamar silk har cikin dakinta. To a lokacin nan sai yanzu ma ta rasa me za ta kama, sai kishi ruwa ya kama ta da karfi, aka kawo mata ruwa ta sha. Sai wani mala'ika ya zo da sifan sunsu ya shafi kirjinta, shi kenan sai ta ga saukan haske na annabi Muhammad والكرم تعتف بسرور مريبا يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل بيمان سنقيام الوجه يا فوزهم بالبشر ورسل والأملاك قاموا والكرم تعجب بسرور مريبا يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك عليك يا أفضل خير خلق الله وعلى آلك وأصحابك